Yusuf Wanzam, Abdullah ne. Rayuwa ita ce ake kira wani tsari, duniya mu ko muke kira labari. Kuɗan jira wata rana za mu zo kan tsari, ko tafiya ai ba a so a yau ta da shari. Gani Yusuf na taho batu na tsari, tun ina ƙarami na waka ita ce a gabana, ai tana a jini na, tsarin ni ya shiga raina. A koda yaushe ta zamto ita ce tunanina, da shi nake kwana naga tashi cikon mafarkaina. Dare da rana burina na rera waƙe na, abokanai na ko yaushe suna ta zance na. Cikin mafarki burina ta zama abinci na, wuya da daɗi ni na san wataran sai labari. Muna ta yin fama da magauta suna ta yin sharri, rayuwa an sha fama waɗansu na gulma. Da lokaci yayi mu ma a yau ana jin mu, ni na amsa sunana Yusuf kuce mawaƙin mu. Aji mu ko an ƙi tun dai da rabbi na san mu, da sun ji zancen mu su ne suke ta kushen mu. Yanzu rabbana ya so mun cimma lokaci namu, masu kyara kun makaro tun da yau dai mun bijiro. Ba mu ba riga ta aro, idan na zauna ni na tunana a baya na ci wuya. Kaken gwani komai izarsa a baya ya koya, mu ma muna nan mun haƙuri na muna akan hanya. Lokaci kenan kowa akwai kalan nasa, wanda ya shuke wata rana zai yi girbarsa. Karkayo kushe kowa yana da baiwarsa, ni ina waƙe baiwa gare ni kun ji ta, sai ka tantance aina kashi ya zamna ka. Ga nufin Abdullah na zo fagen waka, lokaci ya zo harkar mu babu cin kanzo. Hadari da hazo ai dai magauta sai kun zo, da na koyo an ce gani fa ba wayo. Ka bar ganin ka tara malan kiyaye mai nema, ciki na ikon Allah zai sa a san miyan zuma. Na ta jin daɗi Allahu ya yi min baiwa, da gaisuwar girma zan yi gurin masoyana. Na jira nima wata ranza na amsa sunana, da na fito nima masoya su dinga zance na. Baiwa ta Allah shi ya ba mu mun yi godewa, farko na farin wake magauta sun mallake, sun ce na bar yin wake na je na kama sana'a. Ashe ina fada sa'a cikin tana san da'a, abin da ya sa muke wuya a rayuwa mi jinya. Waɗansu na ƙin muga waɗansu na fajin soyayya, to gaskiyar zance shi lokaci fa baya ƙarya. Kaddara kenan inda ta zo fa ba ta buya, cikin magautan mu wasu ma abokanai ne gunmu, su nuna so a gaban mu in mun bashe su yau zayin mu. Allah ka kare mu sharrin makiya masu tsanar mu.